Rayuwa ta sai tafiya take, gashi ba ni da wajen da zan bake. A cikin hadar nema nake yawon mabasiri in ɗarki. Sirrin hadarar ku nake bara, a yara ma ya kausara. Fatima ki da damun nazara, wallahi ke ce dai gobara. Wajen ka na ɗan fake, zani gidan ka na tsallake. A yakan tuba nake, wallahi kai ka sayan na mallake. Mahaifan annabi kun rike duniya, a ji daidai kun mata tarbiya. A baya can an sha gwagwarmaya, a yanzu do an sha